tsare tun da gaskiya layin ku ta bayyana. Gyara zama gwamna kai ne sama. Bala Muhammad gwamnan Bauchi da ba su an yankawo ɗauki ba. A Bauchi ka zama hasken al'umma. Bidibin ka a Bauchi daren kuma Allah ke wa ɗaukaka. Hey, haka ne yau. Sarkin tsalle-tsalle fure. Kaura Allah su an kawo ne. Can ma daga tafi suna murna sai ka iske rashin nasara. Bala Muhammad mai haƙuri ne ko da ka zo ya riƙe ka ku zauna. Sarkin tsalle-tsalle fure. In ya riƙe ka amana ya ce ku zauna Bauchi ta ɗara a auna. Kaura ba su an gaba ne. Ashe kai kau da mugun hali ka zo ka ji fir'auna. Tare da shi ma sun ƙi bin shirka. Kwana tare da shi da ya tafi suka ƙi bin shi suna wurin gwamna. Sarkin tsalle-tsalle fure. Kaura Allah su an kawo ne. Can ma daga tafi suna murna sai ka iske rashin Gwamnan Bauchi mutum ne mai daraja jama'a suna ta faɗi. Sarkin tsalle-tsalle fure. Domin sanadinsa na hau mota kuma na san ma ina da daɗi. Kaura ba su an gaba ne. Kun ga kenan sai neman waka ko da ba ganguna na Tare da kiɗi. shi ma sun ƙi bin shirka. Allah ka tsare mana ƙauren Bauchi da ya ci uban shirin su biri. Sarkin tsalle-tsalle fure. Kaura Allah su an kawo ne. Can ma daga tafi suna murna sai ka iske rashin nasara. PDP mu zama da rau. Kai kuma ba ƙocen wurin zama. Har yau gwamna na PDP ya ci uban maja da kuli-kuli. Kai! Kai gyara zama gwamna kai ne sama. A Bauchi ka zama hasken al'umma. Mu kori APC fatin yan tuwa-tuwa don taru duka. Gyara zama gwamna kai ne sama. A Bauchi ka zama hasken al'umma. Kori APC fatin yan cuwa-cuwa don zamba suke Yahu mana. wallazi sarkin iko wanda ke fushi shi zai faɗa kwata. Gyara zama gwamna kai ne sama. Abin da zan ko zan fara ne dan a gani Allah zan ambata. A Bauchi ka zama hasken Ni al'umma. da zahiri zan amfani ba da ma wurin wani mai layar bata. Gyara zama gwamna kai ne sama. Ciwatuwar mata ta daire ashe shiru ya kai dan dogara. Gyara zama gwamna kai ne sama. Gwamnan Bauchi a PDP yake. Kori APC fatin yan cuwa-cuwa don zamba suke Dan mana. uban da ke baza rudu gwamnan mu za ya bar lema ƙarya yake. Gyara zama gwamna kai ne sama. Bala Muhammad na PDP daren da kam a hakan maganar take. A Bauchi ka zama hasken Ko al'umma. su dogari ne ke ƙarya da su sa waɗansu mutanen su haƙe. Gyara zama gwamna kai ne To sama. gwamna na PDP ma ja gida na toka ne tuni a bari. Gyara zama gwamna